waje wayo Allah Canada Canada jama'a Canada fa to ai kenan wanda bai san Canada ba to ita ce yanzu a cikin ta muke mutane za su ji wannan murya kuma za su ce algaita ne to gaskiya ba algaita duk video bane ba a'a wannan ba algaita bane kuma ba kamfanin sultan bane kuma ba kamfanin siman record bane ba a'a wannan ba kamfani bane ba wannan murya ce kai tsaye daga Oga Zakaria a nan kasar Canada idan wani bai sani ba sai ce ai wannan kamfani ne na algaita to ba algaita dub studio bane ba a'a wannan murya ce kai tsaye daga Oga Zakaria daga nan kasar Canada Allah sarki mutane da yawa za su shakku sai su ce wannan muryar ko kuma ta algaita ce ko kuma siman record har ma ko za a ce kamfanin sultan to ba shi bane wannan kai tsaye ne daga Ogan mu Zakaria daga nan kasar Canada shine yake suburbudo wannan shine yake suburbudo wannan muryoyi to ai kenan wannan muryoyin dan daga kare shi ne daga Ogan Zakaria ne a nan kasar Canada wallahi kenan akwai mutane da yawa wanda suka yi tsammanin cewa lalle wannan murya ta algaita ce ko kuma ta siman record ko kuma kamfanin sultan a'a wannan duk ba shi bane ba kuma ba kamfanin yusuf wa yake da suna to ba shi bane wannan murya ce daga Ogan mu malam Zakaria Umar daga nan kasar Canada kai tsaye kenan to ai kenan amma Oga ya ce a gaida dukan wayannan kamfanonin na Najeriya wanda suke a garin Kano masu suburbudo da fasarar Hausa to ya ce a gaishe su dukansu to ai kenan to ai kenan Oga yana gaishe ku Oga yana gaishe ku daga gagarumar murya mai kyau kamar ta algaita dub studio ya gaishe ku daga nan kasa Canada wayo Allah Ni dai nan da ni kawai nake so in gani da idanona idan
idan na riga nan da ni to hankali na zai kwanta, ruwayyo Allah nan da ni.